Wato jama'a an ce ka aikata alkhairi kaga alkhairi. Wannan baiwa Allah da kuka ganta ita ne kwanakin baya wanda ta zo terminus yan kulli siyan kaya leda na 6,000. Wannan mai kaya ya sa mata naira miliyan 1 a cikin kayanta a cikin rashin sani. Ta je ta duba ta ga wannan kuɗi ta dawo mai da wannan kuɗin sa naira miliyan 1 cir kamar yadda suka bayyana mana lokacin da muka je wannan guri. Alhaji Sadiq Plaza dan takarar kujeran majalisar tarayya Basu Just Not. A yau shi ma ya halicci wannan guri ya karrama wannan baiwan Allah da kuɗi naira 500,000 kamar yadda kuke gani domin ya ji daɗin irin abin da ta yi a lokacin da ake samun matsala tsakanin musulmai da Kirista a cikin garin Jos wanda an dan yi hayaniya an samu kashe-kashen rai a lokacin wannan baiwan Allah bata duba cewa shi wannan bawan Allah da ya sa mata wannan kuɗi musulmi bane bata duba cewa addinin su ba dai ba bata duba cewa ma an samu rashin jituwa tsakanin musulmai da Kirista ita ta duba tsoron Allah wanda wannan tsoron Allah ta ce ta samu daga gurin mahaifiyarta addini ta na Kiristiyanci ba ta bai da ta cuci wani ba bai da ta ci hakkin da ba nata ba to alhamdulillah Sadiq Plaza ya bata 500,000 kyauta saboda jin dadin abin da ta yi muna mika mai godiya Allah ya saka mai alkhairi kuma yayi maganganu na cin hankali musamman akan abubuwan da suka faru tsakanin musulmai da Kirista a cikin garin Jos jama'a ku saurara ku ji nasiyar da yayi a kan wannan rigima da ya faru na yi mata alkawari yanzu nan zan ba wa Sera naira 500,000 in Allah ya yarda yanzu za a bani kuɗi in miƙa mata kowa yana gani na yi mata godiya don wannan abu da ta yi na gode Allah saka da and I just want to appreciate her so that other people will emulate from her. I am donating the sum of 500,000 naira to her. Thank you and God bless you. Nagode. Thank you very much. Thank you, sir. Jama'a sunana Alhaji Abubakar Shaibu wanda aka fi sani da Sadiq Plaza. Wato na zo nan kasuwa mai market ne domin wace ƴar uwan mu Kirista da ta yi wani abu na al'ajabi wanda Allah ya kawo ta wannan kasuwa cikin wannan shago da kuke gani na a ciki ta sai leda ta 6,000 daga ƙarshe kuma a cikin kuskure aka ba ta ledar kuma aka sa mata miliyan 1 na mai wannan shago. Bayan ta tafi duk irin halin da take ciki na rashin kuɗi ta yi haƙuri sai bayan kwana 3 ta duba ta ga kuɗin nan kuma ta dawo da shi kuɗin nan naira miliyan 1 ne saboda haka bana nan na samu labari cewa ga abin da ya faru so da na zo na ce wani zo a kira mun ita domin na mata godiya domin nuna wa duniya cewa mu muna zaune lafiya tsakanin musulmi da Kirista duk wani wanda yake nufin cewa a babu wani zaman lafiya tsakanin musulmi da Kirista a cikin Jos to wannan ba haka bane sai dai in akwai wasu daban wanda suke so su zo su kawo mana rashin lafiya tsakanin mu saboda haka ne na zo a matsayin ta na Kirista ni kuma matsayina na musulmi na nuna mata godiya akan wannan abu da ta yi saboda haka daga ƙarshe kuma Allah ya taimake ni dan abin da ubangiji ya hore mun ba mai yawa ba na ba ta naira 500,000 domin na nuna mata godiyanmu ga irin abin da ta mana bayan haka kuma ina kira da shugabanmu wato executive governor of Plateau State wato his excellency barista Manasseh Mufon bisa kokarin da ya yi wajen ainihin cewa ya tabbatar da zaman lafiya a cikin wannan jiha wannan daman aikin shi ne yana yi kuma zai ci gaba da yi mun yi imani zai ci gaba da yi kuma yana kan yi in Allah da kuma Allah zai taimake shi ya ci gaba da yi domin daga zarar wannan abu ya faru mun samu labari kuma mun gani kowa ya gani irin matakin da ya dauka wanda inda bai dauki matakin nan ba Allah ne ya san iya wannan bala'in inda zai je amma daukan wannan mataki na lokaci da yayi sai gashi kuma mun dawo zaman lafiya kaman ba a yi ba yau gashi ga kiristoci nan ko ina baje-baje ga musulmi na ko ina baje-baje an ci gaba da harka dan Allah ina kira ga musulmi da Kirista na Jos North na Plateau State na Najeriya dan Allah mu zauna lafiya Allah ya yi mu waje daya Allah ne ya halicce mu haka saboda haka dan Allah kar a yi fada mu zauna lafiya domin gwamnati ta samu ta kawo mana ci gaba akan abubuwan da muke so ƴaƴan mu su samu ci gaba ƴan uwan mu su samu ci gaba kowa ya samu ci gaba don in ba zaman lafiya ba ci gaba saboda haka ni abin da zan faɗa kenan na gode wa jama'a kuma dukkan waɗannan wannan itila'i ya same su ƴan uwansu suka rasu a cikin wannan abu tsakanin musulmi da Kirista ina daɗa musu jajen wannan abu ubangiji Allah ya kiyaye Allah ya kare Allah ya tsare mu Allah ya kawo zaman lafiya a Jos North Allah ya kawo zaman lafiya a Plateau State Allah ya ba mu zaman lafiya to masha Allah ubangiji Allah ya saka alkhairi Allah ya zaunar da mu lafiya a cikin garin Jos Allah kara mana zaman lafiya a jihar Plateau da Najeriya gaba daya wannan shi da ake so a duk lokacin da mutum ya ga abin da ba nashi ba ko ma waye ne ya dawo da shi cin hakkin wani ba zai sama kai arziki ba yanzu ta wannan baiwa Allah ne kawai ya san alkhairin da ta samu dalilin wannan kyakkyawan ɗabi'a da halayya da ta nuna Allah ya samu dace